Hakika duk wani dan asalin jihar Jigawa da ya amsa sunansa da wuya ya mance irin dimbin tarin tagomashin ayyuka da alkairan da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lami da ya aiwatar a jihar Jigawa. Kuma a yanzu haka irin waɗannan ayyukan ne suka zamanto abin tunkahonmu da alfaharinmu a duniya. Tunda kuwa haka ne to ga magadan Baba Lami da sun fito a jam'iyyarmu ta PDP mai alamar laima don ceto jihar Jigawa da al'ummarta daga ramin tsautsayin da suka fada. Jama'ar Jigawa, ku goyi bayan tafiyar takarar mai girma Alhaji Mustapha Sule Lamido da mataimakinsa Alhaji Babandi Ibrahim Gumel domin sun san inda kundin ayyukan raya ƙasa yake da mai girma Alhaji Sule Lamido ya yi amfani da su. Tun daga harkokin ilimi, gina ɗan adam, samar da tsarin lafiya jari a asibitoci da kuma inganta ayyukan gwamnati da aka yi, kai wani abun ma ba sai an faɗa ba domin an ce ken ɗa ya gaji ubansa. Don haka a ba su ƙuri'a domin kai jihar Jigawa ga tudun mun tsira. Sanarwa daga Babalawan Jigawa ga haske.